Wayewa ko iskanci kashi na 9. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Samir ya ƙaraso. Yana zuwa ya gabatar musu da kanshi, suka ce ya shigo. Na aka kai shi ofishin DSP. Bayan sun gaisa ya ba wani constable umarnin a zo da yarinyar. Ana shigowa da ita ya miƙe tsaye a razane, saboda abin da ya gani ba shi ya yi tsammani ba. Yarinyar da ya kai wa James Baby ce, ta sha duka har kamanninta sun sauya. Aka ce ya zauna, sannan DSP Ali Sani ya ce ka natsu, kana ji ko? Duk abin da za ka faɗa a yanzu zai zama hujja, saboda haka kada ka yi ƙoƙarin yin wasa da hankalin hukuma. Ya ce to yallaɓai, ya faɗa yana kallon shi. DSP ya gyara zama ya ce ka santa? Ya ce ranka ya daɗe na santa. Ya ce a ina? Duban shi ya kai ga yarinyar sannan ya dawo ga kallon shi ga DSP. Ya ce ƙawar wata uwar ɗaki na ce. DSP ya ce wace ce ita? Ya ce ranka ya daɗe ban san cikakken sunanta ba, amma James Baby ake ce mata. DSP ya ce ina kuka kai mata wayarta da jakarta? Samir ya zaro ido a razana tare da kallon yarinyar. Kana ya ce ranka ya daɗe ban san abin da kake magana a kai ba. Oke, ba za ka faɗi gaskiya ba kenan? Samir ya ce wallahi ranka ya daɗe ban san komai ba. Ya kalli yarinyar ya ce me kika aikata haka? Constable ɗin da ke wajen ya ce kuka aikata dai. DSP Ali ya ce ma yarinyar maimaita abin da kika gaya mana. Ta buɗe baki da ƙyar ta ce dama mun daɗe muna tsara yadda za mu samu damar ta. To sai jiya muka samu dama. Ya ce za mu raba abin da muka samu ni da shi, kuma shi ya bani abin da na feshe ta da shi har na gudu. Samir ya miƙe a razane yana wallahi ranka ya daɗe ƙarya take. Na rantse da Allah ƙarya take yallaɓai. Zan gaya ma gaskiyar abin da ya faru yallaɓai. DSP ya ce auda ma ƙarya ka gaya mana? To muna jin ka. Ɓangaren Antinusu kuwa, Samir na fita sai ga Isha ta fito. Ta ce auda ma kina ciki? Ya tsina fuska ta ce ina kwana? Bata amsa mata ba ta ce ina kika je jiya? Isha ta ce haba anti, wannan wace irin tambaya ce haka? Aikin san dai babu inda zan je ina cikin gari. Antinusu ta ce shine kuma ina ta kiran wayar ki baki ɗagawa? Ta ce ki yi haƙuri, kana ta shige kicin. Da mamaki Antinusu ta bi bayanta da kallo. Wai yarinyar nan me take nufi ne? Ji take ta girma ne ko me? Amma zan yi maganin iskancinta. Washe gari kuwa da safe Jeboy suna zaune kan dining table suna breakfast shi da momi. Sai ga James Baby ta fito tana tufke gashin kanta. Ɗaya daga cikin kujerun wajen ta ja tare da zama ta ce good morning mama. Ta amsa mata cikin sakin fuska. Kana ta ce morning big bro. Ya ce morning sis. Daga haka ba wanda ya sake cewa komai. Ƙarar cokulan da suke cin abinci kawai kake ji a wajen. Momi ce ta kira wata 'yar aikin Sahabi. Ta ce ta kawo mata lemu. Cikin hanzari ta je ta ɗauko mata firis ta kawo mata. James Baby ta ce zuba mata mana. Cikin rawar jiki ta fara zuba mata. Ta ce idan kin gama nima ki zuba min. Ta ce to. Ashe James Baby ta lura da yanda nonuwan 'yar aikin nan ke yawo cikin riga. Da ta zo tana zuba mata kuwa kallon su kawai take, kamar ta kai hannunta, don yanda ta ɗan duka suka kalli ƙasa. Gaba ɗaya ji ta ƙoshi da abincin. Bayan 'yar aikin ta gama zuba mata ta bar wajen, James Baby ta ɗauka tana sha tana kallonta tana fita. A ranta ta ce yarinyar nan fa ta ƙosa kam. Ta faɗa tana ɗan tauna gefen leɓenta. Momi kuwa tana ankare da ita, san bata fahimci komai ba. Don tunaninta wani abin Habi ta aikata mata, shi ne take binta da kallon zan ci ubanki. Bayan sun gama ne kowa ya yi ɓangarensa, sannan James Baby ta je faɗin 'yan aikin gidan, ta ce ina Habi? Aka ce ta shiga wanka, ta ce idan ta fito a ce ina neman ta, har za ta juya ta fita. Sai ga Habi ta fito da ɗaurin gaba, jikinta da lema-lema na wanka, zaninta ya kama fatar nonuwanta sosai, saboda jikinta akwai ruwan wankan. Wani yarar jikin James Baby ya yi, tabbas yarinyar nan za ta yi daɗi. Ta ce idan kin kimtsa ki zo zan aike ki. Habi ta ce to ranke daɗe. Jeboy kuwa wanka ya fito, bayan ya gama shirinsa ya fita zuwa kamfanin dadinsa da yake gudanarwa. Yana shigowa ya tarar da sakatariyarsa da wani ma'aikacinsa suna lalubar juna. A razana suka juyo suna daidaita natsuwarsu. Ya kalle su sosai, dukkaninsu suka sunkuyar da kai ƙasa. Namijin ne yake faɗin waya sorry sa. Bai ce musu komai ba ya wuce cikin ofis ɗinsa. Bai jima da zama ba ya ji ana knocking. Izinin shigowa ya bawa mai kwankwasawar. Sakatariyarsa ce ta shigo ɗauke da files.
ta gaida shi ya amsa ba yabo ba fallasa, ba tare da ya kalle ta ba. Hankalinsa na kan sistem ɗin da ke kan teburin da yake zaune. Ajiye files ɗin ta inda ta saba ajiyewa, kana ta shiru. Ya ɗago kai ya kalle ta ya ce yes. Ta ce I'm sorry sir. Ya ce for what? Ya faɗa yana mayar da hankalinsa kan sistem ɗin. Ta shiru sai kuma ya ce oh, in dai wannan ne karki damu, aikin kai munzali. Idan ya kasance kamar ki baki da desires, ai sai mu ce kin rako mata. Ya faɗa yana murmushi. Murmushi ita ma ta yi, ta ji daɗi a ranta saboda yadda ya fahimce ta. Ta ce na gode sa. Ya ce ya welcome, za ki iya tafiya. Ta juya ta fita tana murmushi, ya bi bayanta da kallo. Ba wacce ta faɗo mai a rai sai Isha, shi har ma ya manta da ita. Ya janyo wayar sai kira layin ta bata ɗauka ba. Ya ajiye wayar ya mayar da hankalinsa kan aikinsa. A ɓangaren Samir kuwa ya ce yallaɓai maganar gaskiya ita ce, ita uwar ɗakina tana sa ni na nemo mata mata ne sai ta biya ni. A irin haka ne na samo mata wannan. DSP ya ce me take da su? Ya ce ban sani ba yallaɓai. Ya ce kaga, kar ka yi abin da zai ja maka matsala. Ka ɗauko hanyar taimakon kanka, amma kana so ka yi wasa da hankalin hukuma. Idan har kai ma kana son jikinka ya koma irin nata to. Samir ya ce shi kenan yallaɓai, zan faɗi gaskiya. Amfani take da su. DSP Ali ya ce to muna jin ka. Samir ya ci gaba da cewa uwar ɗakina ta kira ni ta ce na samo mata wata da za ta ɗebe mata kewa. Shi ne na fita nema mata, saboda duk wacce ta taɓa amfani da ita to ba za ta sake amfani da ita ba. Hakan ya sa nake nema mata sabbi. To a cikin neman ne na haɗu da wannan. Ta ce 150 za a bata. Na kira uwar ɗakin tawa na gaya mata. Ta ce za ta bata 200,000. Da muka haɗu na gaya mata ta samu ƙarin 50,000. To dama mun yi da ita idan uwar ɗakina ta sallame ta, ni ma za ta sallame ni. Ta ce ba damuwa. Na kai ta har hotel ɗin da uwar ɗakina take. To a nan na baro su. Daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba yallaɓai. Samir ya ƙarasa zancen, idanunsa sun cika da ƙwalla. DSP Alisani ya kalli yarinyar ya ce, kin ji abin da ya ce? Ta ce eh. Ya ce kina da ja akan abin da ya ce? Ta yi shiru kana ta ce eh yallaɓai, kamar yadda na gaya muku. Mun daɗe muna tsara yadda za mu samu damar ta. Shi ne ya kira ni ya ce gashi har muka je hotel ɗin. DSP Alisani ya ce ya baro kike da ita haka ne? Ta ce eh. DSP ya ce da constable a mayar da ita sel. Samir kuma ya ce a ajiye shi bayan kanta. Bayan ya karɓi wayarsa, wayoyinsa aka kai sashen bincike don gano gaskiyar abin da kowannensu ya faɗa. 'Yar aiki Habi na canza kaya, ta je fat ɗin James Baby tana kwankwasawa. Ta buɗe mata cikin sakin fuska ta ce shigo mana. Ba tare da tunanin komai ba ta shigo. James Baby ta mayar da ƙofa ta rufe. Ta ce zauna mana. Ta zauna tana raba idanu. Habiba ta taba ganin sakin fuskar James Baby ba irin na yau. James Baby ta zauna ɗan nesa da ita. Ta ce kina ji ko? Wata dama zan baki idan har zaki amince da ƙudurina. Habi ta ce to anti. Ta faɗa tana wasa da yatsun hannunta. James Baby ta matso kusa da ita sosai. Ta kama hannunta ta ce naga kina da hankali kuma kina da natsuwa. Ina so za mu yi ƙawance. Da sauri Habi ta dago kanta tana kallon James Baby. Dama tun lokacin da ta rike mata hannu ta yi mutuwar zaune saboda tsabar razana. James Baby ta ce meye na tashin hankalin kuma? Cutar da ke na ce zan yi? Ta girgiza mata kai alamar a'a. Ta ce to kuma shine kike tsoro na? Ta faɗa tana shafa kafadarta. Kar ki damu kina ji ko? Zan baki duk abin da kike so. Sannan za ki dawo aiki ɓangare na. Kuma zan sa a ƙara miki albashi. Ni ma kuma zan riƙa baki duk abin da kike so. Ki ɗauka daga yanzu baki da matsala ta kuɗi kina ji ko? Kai kawai Habi ta girgiza mata na to. James Baby ta kai hannunta saman bris ɗinta ta matsa. Habi ta rumtsa ido na bata so, amma ba za ta iya hana ta ba. Ganin haka ya sa ta ci gaba da matsa mata shi.